Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan har wannan shi ne farkon zuwanka cikin wannan channel tawa ta Yasan Crypto TV, don Allah a mini subscribe a mini kuma liking. Da farko bari mu je kai tsaye cikin bidiyon mu. Wannan application ɗin kamar yadda kuke gani a yanzu haka ma ina cikinsa, wato application ne wanda za mu ringa yin wasu ‘yan ayyuka tax a biya mu, amma ba fa irin wanda kuka sani ba, wanda suke biya da dala suke biya da shi gaskiya, ba wai irin wanda suke biya da wani ƙananan kuɗi ba ne. Da farko bari mu je cikin application ɗin kai tsaye domin ku ga yanda abin yake. Da farko za ka zaɓa kai mace ne ko namiji ne, sai ka taɓa wato next step, za ka zaɓi shekarunka, shekara 25 ko kuma shekara 35 ko 50 da dai sauransu. To kamar yadda kuke gani na zaɓa, ni fa na buɗe wato account a cikin wannan wato application ɗin, amma dai zan nuna muku ne yanda za ku yi domin ku buɗe naku. Da farko sai ka zaɓi wato shekarunka, sai ka sa next step, sai ka duba to if you have free time, how long are you willing to spend on online part time? Suna tambayan ka ne wani lokaci kake ga za ka iya zama kana yin aiki, awa ɗaya ne, awa biyu, ko kuma awa uku, ko kuma sama da awa uku, ko kuma a'a ba ka da wani amsa. To amma maganan gaskiya shi ne ka zaɓi awa ɗayan nan, saboda ka ga a cikin ayyuka 24 hours kana da wasu ayyukan da za ka yi. To in suka tanada maka aikinka da za ka yi na awa ɗaya ka gama da su, to sai kuma wani lokacin sai su ƙara tanada maka da aikinka na awa ɗaya. A cikin kwana kaɗan sai ka haɗa wato kuɗaɗenka ka kalla ka yi withdrawal. So kai tsaye kawai ka zaɓi 1 hour, sai mu sa wato step. So ga shi nan kamar yadda kuke gani sun ce mana wato, so wannan account ɗin da kuke gani za a dinga biyan mu ta PayPal account ne. A da dai Najeriya ba a accepting ɗin, wato PayPal ba sa yin accepting ɗin Najeriya, amma yanzu akwai hanyoyi mai sauƙi da ake bi domin a buɗe wato account da PayPal. Sannan kuma insha Allahu rabbi ayyuka sun yi yawa ne, amma in Allah ya yarda a cikin kwana biyun nan zan muku yanda ake buɗe wato PayPal account a Najeriya cikin sauƙi insha Allahu rabbi, kuma ka karɓa wato payment naka ba tare da damuwa ba. So sai ka sa wato email naka na PayPal account, amma kai tsaye ma dai kawai kai skipping ɗinsa ka shiga cikin application ɗin. Yawwa, get started. Kun gani ko? Yawwa, kai tsaye ga shi nan. So kai tsaye ga shi nan mun shigo cikin application ɗin, sun ce mana wato you can earn 1 million points, shi ne $100 energy point today. Wannan abu shi ake kira da energy point, sai mu ce start. So wannan shi ne ayyukan da za ka yi a cikin wato wannan applications ɗin. Wannan shi ne ayyukan da za ka yi kamar yadda kuke gani. Kun gani ko? Kun gani? Wannan shi ne ayyukan da za ka yi a cikin wannan application ɗin. Ni kam na riga da na yi rijista, kawai na buɗe wannan saboda me? Saboda in nuna muku yanda aikin yake ne, sannan kuma bari in je in nuna muku a cikin account ɗina kamar yanda aikin yake dalla-dalla. To sannan kuma ka tabbatar da cewa lallai ka sa wato Gmail ɗinka a nan, saboda idan har misali ka zo ka yi, idan har Gmail naka yana kai, to kuɗinka ba za su tafi ba. Misali bari in nuna maka. So a wannan gurin za ka ga inda suka sa wato sign in ko kuma login your Gmail. So kun gani yanzu na sa Gmail nawa. To saboda haka in ka sa Gmail ɗinka, ko da misali ba ka da wata matsala, kawai ka yi login saboda ka tabbatar da cewa account ɗinka bai da wani damuwa. To sannan kuma za ka yi login ɗin, wato za ka sa Gmail naka na PayPal account a nan gurin, za ka sa phone number ka a wannan gurin. To wannan shi ne kawai, sannan kuma wannan shi ne deactive. Yawwa, in ka taɓa gurin kamar ka goge account ɗinka ne, sai ka kiyaye. Abin da ake so kawai a cikin wannan application ɗin shi ne, da farko za su baka welcome bonus kamar yadda kuke gani a nan, sun ba ku welcome bonus. So aikin kuma da za ku yi shi ne, bari in nuna muku aikin da za ku yi dalla-dalla ku gani kai tsaye. Yawwa, so wannan shi ne ayyukan da za ku yi, ga su nan kamar yadda kuke gani dukansu. Kun gan su ko? Kamar yadda kuke gani ga su nan. Duka wannan shi ne ayyukan da suke cikin wannan application ɗin.
So a yanda ƙa'idan wannan application yake, misali idan ka zo ka yi aikinka, misali a ce ka gama aikinka akan wannan, to abin da za a baka shi ne $7 ko kuma $5. Wannan ba wai irin wancan ba ne, za a baka $7 ko kuma $5. Da farko bari mu shiga mu ɗan ga menene a cikinsa. Za mu taɓa kansa, za su buɗe mana. So abin da suke tambayar mu a nan shi ne, how many star do you think the person in the picture deserves for their appearance? To abin da kawai suke nufi a nan shi ne, kawai ba wani abu za ka yi ba, sai ka zo kun kalla wannan stars ɗin, kawai ka taɓa kowanne, kun gani? Sai ku sa continue, kun ga sun ba mu point plus 5,200 a nan gurin. Kun kalla point ɗin da suka ba mu? Kun gani kuma sun ce submit successfully. To abin da za ka yi sai ka taɓa next. Sai ka taɓa next. Sai mu taɓa next. To ga shi nan ma sun ce mana how many star do you, kawai abin da sai ka taɓa nan. Kun gani? Kun gani ko? Sai mu taɓa submit. Kun gani? Sai mu taɓa next. To kun gani ko? How many stars do you, kawai sai mu taɓa nan. Kusan wannan kamar abin da su dinga nuna mana kenan. Wannan shi ne ake kira da tax, ba wani abu ne mai wahala ba, kawai aikin kamfani ne. Yauwa kamar yadda kuke gani kenan. To shi kenan, bari mu koma kuma ku kalli yadda abin yake. In kana so ka koma page naka, sai ka taɓa nan gurin, kana so ka koma baya kenan. Bari mu koma. So kamar yadda kake gani, wato ka fara yin aikinka a wannan gurin. Kun gani ko? Ka fara yin aikinka a wannan gurin, har ka samu nawa? $1.46. In ka gama wannan gaba ɗaya fa sai ka samu $7 ko kuma $5. Wannan $5, wannan $5, wannan $5. Guarantee wannan application ɗin ana yin withdraw a cikinsa. Kun kalla idan har misali wannan shi ne point ɗinka da ke ƙaruwa, kun gani ko? Kun kalla? To in ka gama nan yanzu misali a ce kowanne sun baka $5, in dai ka yi shi daidai, kowanne $5 za su baka. Saboda haka zan ajiye muku link na wannan application ɗin a cikin comment ko kuma description, sai ku je ku buɗe shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kana zaune za ka dinga yin sa, kuma ba wai sai ka ce wai za ka takura kanka ba. Wannan a cikin sati, wata ɗaya za ka iya samun $100, $200 ka cire kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda na gaya muku, zan muku bidiyo akan yadda ake yin buɗe PayPal account da Najeriya. To wannan shi ne kaɗan daga cikin irin ayyukan da ake yi a cikin wannan application ɗin. Insha Allahu Rabbi zan muku yadda ake yin withdraw a cikin wannan application ɗin ba tare da wani damuwa ba. Saboda haka na gode, mu haɗu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.